to duk mutumin da kuma kaga ake masa hasada to mai daraja ne. Wala in baka da daraja abin nan ba mai maka hasada. In Allah ya jarrabe ka da kaskanci a duniya ba mai maka hasada. In ya jarrabe ka da talauci a duniya ba mai maka hasada. Ya jarrabe ka da jahilci ba mai maka hasada, don baka da wata daukakan da za a maka hasada. Shi yasa duk wanda ake wa hasada to sai ya tina kuma daukakan da Allah ya masa, wanda da sababinta ne ake masa hasadan, wannan sai ya kwantar masa da hankali. Wa shakauta min zul. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kana wanda ba suna na Adam bai zango yarima cikin fim din Mati a Zazzau. Tunda aka ce Zazzau ai an ce Adamu Zango kenan ko? To mutanen Zazzau muna nan zuwa gare ku, amma kafin nan Kanawa ku shirya. Zan kasance tare da ku domin kallon wannan babban shiri mai suna Mati a Zazzau ranar Lahadi da kuma Litinin a Fin House da ke a duba yaro mall. Da haka masoya na da kuka dade ku ganni ba, dan na dauki tsawon lokaci tun sallah ban shigo Kano ba, amma zan shigo saboda Mati a Zazzau. Dan haka ina dan raka ba rahama maybe za ta wuce supporting dina, sannan kuma ina da abu kyauta na musamman da zan bai wa masoya na mace da namiji. Sai kun zo. Ni kenan. A'a, yan kallo aka ce. Banda yan fim, da haka sai kun zo. Kar ku manta ranar Lahadi da Litinin insha Allah sai kun zo.